Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Albani TV, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwanku. Kamar yadda kuka sani, muna fuskantar shagulgulan sallah, muna fuskantar wannan rana ta 10 ga watan Zulhijja, rana wacce take mai dimbin albarka, rana da ake da take ta farin ciki, rana da take ta godiya ma Allah madaukakin sarki, rana da take ta ambaton Allah madaukakin sarki. Saboda haka, da wannan tasha ta mu ta Albani TV ta shirya gaishe-gaishe sallah da yara za su zo da manya domin gabatarwa. Ta za a fara wannan gaishe-gaishen ne tun daga 10 ga watan Zulhijja, ranar Idi, har zuwa kuma kwanaki 3 na shagulgulan sallah. Muna fatan ƴan uwa masu albarka za su zo kamar yadda aka tsara, daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 4. Yara da manya ne za su zo su yi gaishe-gaishen. Waɗanda kuma suke nesa, an yi wani tsari mai ban sha'awa ta yadda za su samu wuri mai kyau su ɗau bidiyo na gaisuwan sallan tasu, sannan kuma ya zama an sa ta a landscape ba portrait ba. Abinda za a biya na gaishe-gaishen su shi ne, yara za su biya naira 200, su kuma manya za su biya naira 500. Ga wanda ya tura ta akauntin mu ta Albani Global Media, zai iya turo mana da saƙo na cewa ya biya, mu kuma insha Allahu za mu tabbatar tukunna sai mu ɗaura bidiyo a tashar mu ta yadda zai gani gashi yana gaisuwar sallah. Muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Albani TV, kainuwa da shan Allah za mu ci gaba da nishaɗantar da ku, ilmantar da ku, tare da faɗakar da ku. Albani TV, kainuwa da shan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.